salamu ala babban da girma ya fi ya ga wurce mafi darajar da ba za a bi shi ba sai an fifice gwanin da a bege na yi nake nema in jajirce yabon girma karamar basira ban san ya zan ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba mamanzancin da su mai zabura ba su kai gurbin ba abinda dukan su fai ba za su kusanci su dauka ba su attaura injila ko dai ba zan ware ba dukan aikin su yana ga annabi kuma bai kasa ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba ina zan sa kai na abin ya kai karshen bango abinda yake ga sama su himma balle ni rago ina gurin tafiya kasala ta sana waigo kalin uzurin da ka sa bai kauna ba ta yanke ba ya rasulullah laqad sadaqallahu abin ya furta fadar baki magaskanci ne ya gaskanta mafarkin almaki abin ya zo kuma an gani san ba neman dauki kama da irin wannan a manzanni ban samu ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba wanin sama farki yan kada ya yi dan kuma ya yi rida da rabbi ya fanshe shi a domin hasken mahmuda akan ya zama yanci ga dan da uban duka mai tsada amma mafarkin ɗayan ta al'umma ba su gane ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba wanin su wata rana da taurari suka zo gunsa suna gaida shi cikin mafarkin naji bayaninsa a ƙarshe fifikonsa ne aka nuna mai gunsa muhammadu girmama al'ummarsa ake dan shi duba la tadkhuluna tanatun al'ummar gurzo in cikin aminci babu mai tsoro dunin manzo da askin ku da kasar da alkhairi fatahiyyaso diye da taha ya ce kalami da bai canza ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba mafi daraja da ke ta bayanin gaibu da bakin sa abin ya taho a gaba bu canjin yadda ya furta sa abinda ba za mu sani ba har abada shi ya san sa abin shi kawai shine cikar mafita ba yawo ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba ma'aikin Allah ne cikin dukkan talikansa kawai shi ya zaba ya bashi amanar sakonsa adan ya yarda da shi saboda cika ta amanarsa ya zo ya isar bai tauya rafiko ya kara ba mafi daraja da makaskata ke bi su yi tintin kau da kinshiɗiyan girma da mulki sun kai ƙasƙantau da ƙauna ta yi marasa sani suka samai mamakau ina girma ya kito idan babun abu ƙasin ba mafi girma girma gwanin daga banai ba babba batun umarai ne yana daɗa min taslimi sosai da ɗan khababu ya bi shi ya zama sarkin adillai da kinai tsagan shamu ya zama sarkin jahillai ashe dukkan girma